Bayan wallafa wasu hotuna da jarumar Samha Nuwa ta yi, jarumar masana'antar Kaniyo a kafafen sada zumunta sun janyo hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ta kama ta da laifi kuma ta gurfanar da ita, inda ta tuhume ta da laifuka daban-daban sakamakon hotunan da ta wallafa, waɗanda hukumar ta ce ta taka ƙa'idodin hukuma. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da wannan dambarwar da ke faruwa. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, kada na subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Jarumar masana'antar Kano Samha Nuwa, kana 'yar kasuwa, ta faɗa komar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, kasancewar ta wallafa wasu hotuna wayanda take sanye da wasu kaya a jikinta wayanda ke nuna tsiraicinta. Samha Nuwa dai ta yi amfani da wasu kaya ne inda ta fito a wani wuri mai kyau, ta kuma ɗauki hotuna ta kuma wallafa su a kafafen sada zumunta, wanda hukumar ta ce sam ba tarbiyyar ta bace, wanda ta ce ya zama dole ta tuhume ta kuma kama ta akan wannan laifin da ta aikata. Samha Nuwa dai daman ta saba saka kayayyaki daban-daban tana posting domin ta samu masaya, kasancewar sana'ar ta ne, amma wannan bangare kayan da ta saka kuma ta yi posting sun janyo mata wato matsala ita da tsakaninta da hukumar tace fina-finai, domin kuwa yanzu haka hukumar ta tace fina-finai a sakamakon hotunan da ta wallafa sanye da wasu kaya kasiyatin ariyatin ta dakatar da ita har na tsawon wata 12, ma'ana shekara 1. Ba za ta ƙara shiga kowace irin harka ba wadda ta shafi masana'antar Kannywood ko kuma hira da 'yan jarida ko kuma shiga harkokin fina-finai ko waƙoƙi, har sai ta canye wa'annan wa'adin da hukumar ta wato yanka mata. Daman dai hukumar tana tsawatawa musamman ga jaruman mata da su san yadda suke amfani da kafafen sada zumunta na social media domin kare mutuncin hukumar da kuma masana'antar ta fim baki daya. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci.